So kun ga FL Studio Mobile yadda yake kenan. So da zarar ya kawo ka nan gurin ga installing, ga wajen da kuka ga an rubuta skip. So wajen da aka rubuta skip wannan nan za ku danna. Da zaran ka shiga ga wani waje inda ka kalla an rubuta new wannan. Gashi nan wannan inda nake taba alamar wajen za ka shiga. So da zaran ka shiga kaga ga wata guri ya nuna maka audio record wannan, wato to recording din wajen za ka shiga. Sai ka danna ta kamar haka. Idan dai waka za ka yi, amma in ba kiɗa ba nan gurin za ka danna ba. Idan kiɗa ne za mu nuna muku yadda za ka yi, amma sai lokacin da muka yi bidiyo akan haka. So za ka shiga kamar haka. Da zaran ka shiga sai ya kawo ka nan, sai ka danna wannan alama ta continue wajen za ka shiga. So da zaran ka shiga kun ga ya nuna alamun empty kenan. So da zaran ya kawo maka haka sai ka danna wannan alamar kan plus din nan da kuke gani, ga ta nan wajen za ka danna. So da zaran ka shiga kamar haka kun ga inda ya nuna audio clip wannan kenan na biyun nan, to shi za ka shiga. Idan ka shiga kamar haka kuna gani ga wannan ta farko inda ya kama file manager, wannan my file manager. So anan za ka shiga, kuna gani sai ka shiga duk inda waƙan naka ta ajiye a ciki za ka shiga ka ɗauko ta kamar haka kenan. So mu mun saka anan ne, kun ga waƙoƙin mu. So misali sai mu shiga wata waƙa, bari mu shiga wannan waƙar kamar haka. Kun ga mun danna ta sai kai back. So kun ga waƙar ta fita daga ƙasa ta bayyana. So kamar haka da zaran ta haka kuna gani ga wannan alama, kun ga wannan waƙar yanzu ta nuna tana kan wannan layin ne. So idan za ka yi recording ba a layin za ka bar sa ba, kai sai ka danna alama. Kun ga nan gurin wajen recording wannan da zan taba muku shi yanzu, sorry, wajen wannan recording da zan taba muku shi yanzu nan. So wajen za ka danna alaman gurin, za ka danna kan recording wancan. So kun ga mun danna kamar haka. Zaran ka danna kuna ganin wata alama ta recording a nan gurin, ga sanan mun nuna alama a wajen. So wajen za ka yi kokarin shiga. Idan ka taba kun ga wajen ya dawo ja, so ya fara recording kenan. Daga nan sai ka yi play kamar haka. Sai da kai mai gidanmu na UBA, mijinka yana ruwa ba tun yanzu ba, Allah ya maka gurzo kake gaba. Kin hali ba kai ka ba, amma an kai ba fi ka ba, tilas na gaya musu dan gaba. So kuna gani dai kamar haka, insha Allah kamar haka zaka dinga yin waƙar ka. So da zaran kai ta yanzu idan kuka yi play za ku ji waƙan ba ta tafiya daidai, tana tafiya gaba a baya ne. So sai ku danno wannan alama da kuke gani nan gurin, ga ta nan zan nuna muku wannan alama, sorry, ga wani guri a nan alama kan recording, wancan waje da kuke ga kamar wannan. So gurin za ku taba. Idan ka taba shi kamar haka kuna gani, da zaran ka taba sa kamar haka sai ka danna kan wannan kan recording din da kai, ma'ana kun ga na taba shi kamar haka. To in ya kawo ka ga wata alama anan da kuke ga kan wannan wajen zaka jike ka dinga jawo sa kamar haka kenan da nayi. Ina fatan ana fahimta kamar haka. So haka zaka yi ka jawo sa. Da zaran ka gama jawo sa kuna gani sai ku sake danna kan shi wannan waƙar, sai ku sake danna kansa nan, sai ka sake danna kansa kamar haka. Kuna gani ya rike ku, sai ka dan jawo kai shifting nashi zuwa baya. Kuna gani ina matsowa da shi. So bari mai play ku ji yadda waƙar za ta kasance. Sai da kai mai gidan So alhamdulillahi ina fata ana fahimta. So kamar haka bari mu sake. Sai da kai mai gidan cewa muka kawo ƙarshen bidiyon namu, sai kuma ku biyo mu na gaba domin ku ga yadda cewa idan kai ka gama za ka yi saving nashi. Alhamdulillahi mun gode wa Allah.